ina zuwa. Bari in je amsa kira. Kar kuma barki cikin kadaici. Ba komai. Na barki lafiya ma assalam. Na'if. Da kai muke chatting ba da Mufid ba. Saboda kalmar da ka faɗa min a yanzu ita ce ta tabbatar min da haka. Kuma kai ne ka san abin da nake so da wanda ba na so. Kuma kake kiyaye haka. Kin ga Rafiya, kan ma ki fara wannan tana yanzu da Mufid yake son ki kamar ransa. Tsakaninka ka faɗa min tsakaninka da Allah kan matsaya mai wani dogon musu da kai. Da kai muke chatting ba da Mufid ba. Saboda tunda na zo garin nan kai ne kake kiyaye duk wani abubuwa da kasancewa za su saba ra'ayina. Rafiya na faɗa miki ki aje wannan magana. Kuma kai ne wanda kake ba mu zuciya ta so. Don haka me yake ba wani gan ku ce kuma Ba ku. kina ji